malmala ta ce ana lankwashe mata ƙafafu, ta ce akwai ciwon kai, sannan ana ɗauke mata kuɗi ko? Shi da suka zo inda mai malmala a gane wane ne yake wannan aiki. Ni kenan. To ke aljana ce ko ƴan adam? Ni mutum ce mayya. To a wani gari? A Gombe. Wace anguwa? Fantani. Fantani. Kina da miji ko baki da? Gaskiya ni yar iska ce ba ni da miji. To karuwanci kike ko zaman banza? Karuwanci. To a wani ɗaki kike karuwanci mai lamba nawa? Ina so na raba ta da mijinta ne, na neme shi da lalata yaƙi. Shi mijin? Shi yasa nake so na kashe ta. Yace shi ba tambaɗaɗɗe ba ne? Amma na masa asiri. Shi mijin? A shagonsa. To shago? Shago yanzu ba komai yanzu. Shi shago yana da shago mijinta? Suka shiga gidanmu. Na yadda zan yi. Na fidda su a gidanmu. Suka je haya? Suka shiga haya. Na'am. Haya yana a shaba. Na'am. Duk abin da ya nema. Baya samu, na toshe kwa'ina. Allahu akbar. Kar ya samu komai. Fatima ke yi aiki. Kina ta fama. Ba ban samu biyan bukata ta ba. Bai har yau dai bai lalata da ke. Gaskiya yaƙi. Bai kyauta ba. Bai kyauta ba. To yanzu Fatima. Da yake ke musu wannan abu. Da ki so mai musu wannan abun zai kai wata nawa, shekara nawa? Shekara 13 da wata 2. Kina musu wannan? Ina musu kuma an ɗauki kuɗinsu. Kuɗi? 55,000 suna cikin banki. Ba a yadda ko 5 ba. Wa ya ɗauke su? Na haɗa ta da Awwal. Wani ne Awwal? Aljani. Aljani ne? Na haɗa ta da Hawwa'u. Kuma ita ma? Na haɗa ta da Maimuna. Duk aljanu ne? Duka aljanu ne. To, ikon Allah. To yanzu su waɗannan aljanun don me? Don na raba su na gagara. Na kashe Aisha. Ta fi ƙarfi na. Shi ne na je na nemi Malam Awwal na biya shi kuɗi. Yake zai iya kashe ta, shi ma ya gagara. Shi Malam Awwal. Shi Malam Awwal boka. Yana mubi. Malami ne? Ya ce dai shi malami amma a tsamiya yake. Saman aljani ne kenan. Mana. To kamar sai na nemi Hawwa'u. Dakata Fatima. Ke san malamin da kuke ta? Tsaya da faɗa. Duk abin da na yi. To faɗi. Tam, yau asiri na ya tonu ai. An zo na ƙarshe. Malam Muhammadu na neme ka da lalata kaƙi. Yace bai. Shi ne na maka asiri kai ma a shagonka, amma in Allah ya yarda kuɗin ku zai dawo. Ko 5 ba su ɓatar ba. Za su dawo 57,000. Kuɗin ku duka. Za a dawo muku da kuɗin ku. Kuma na cire hannuna daga kan matarka Aisha. To dan wa za ku cire hannunku? Mai malmala. Wa ya gaya muku sunan shi? Mun sani. Mai malmala da yake Adama uku kuna Gombe. Ana kawo mutane muna jin labari suna dacewa. Kai Muhammadu Allah tsine maka kato ni asiri na. Allah tsine maka. Allah tsine maka na ce na rabu da matarka, Allah tsine maka har kai malamin ma. Hadda ni ya tsine maka. Hadda kai da yake kai mugu ne za ka raba ni da ita. Ni mugu ne. Wani da nake cewa ina son ki Fatima. Kai haƙuri dai. Mu yi aure ina son ki. Kuma hadda ni za. Kai ba na aure ni yar iska ce. Ni ina son ki ai. Yar iska da malami a haɗa su. Komai. Ba dai ba ban isa ba. Habba Fatima. Muhammadu ba malami ba malam karfi na. Bari in baki lambar wayan mai malmala. Rike kayanka. 081 ba na so. 64 ba na so. Kai da lambar ka. 17 lambar wayan mai malmala a Loko karamar hukumar son jihar Adama Najeriya. Sannan akwai Esu Shafa'atu. Wata Esi. Yar Aisha Shafa'atu. To. Ita ma na kama ta na hana ta da fitsari. Fitsarin kwance? Fitsarin kwance ta tsula. Allahu akbar, ke da kisa ta. Tsula. Wallahi ɗannenta 4 ba sa yi amma sai ita. Allahu akbar. Amma ita ma a ba ta magani na sake su. Zai zo ƙarshe? Ya zo ma. Sarki. Kuɗin su ma za su dawo. To yanzu. A gidan kan nan za su dawo. To yanzu soyayya ku da mai malmala yaya?
A'a ba na soyayya ni da kai. in na ce a gyara ɗaki ga can ana ta shara. Gaskiya na haƙura ni ba na aure. Me yasa? Na kashe na ƙarshen nan kuma ba ran sake ba da yan iska zan yi ta hulɗa. Shi mai malmalan nan me yasa ba kwa ƙaunar shi ne? Malami ne. Shiwa. Mai malmalan. To ɗazu na ji an zage shi kuma ana zagin ma. A'a fa ba kai ba fa. Oh, shi wanda ki nema da lalata haƙi. To ai ni da aure na ne ki. Ko ya ki gani? Allah sarki. Ni Fatima asiri na zai tonu dama. Wai ke. Ku je nan ku nemi magani na ɓata, ku je nan ku nemi magani na ɓata. Ku ne daɗin kowa, ku ne Tongo, ku ne Maɗoru, ku ne Gombe. Inda kuka ji, sai na ɓata magani. Kai, gaskiya ban yi zaton Aisha zan sake ta ba ikon Allah. Gashi suna soyayya da mijinta. Yana son ta, yana mata komai, na ji haushi. Na ji haushi kamar na kashe ta. Nan nace Allah ya haɗa ta da babbar mota. Sai kan hanya. Ya bi kanta shegiya akai wa uwarta labari. Kai! Motan nan. Mota ba ta yi haka ba. Ba ta yi ba na je gun malami a Kwadam. Malamin nan har ya mutu. Ban yi nasara ba. An yi asiri a ruwa, an yi a hakan hanya. Hakan nan. Duk ba a yi ta dace. Hanya hudu ba a dace. To wai ni kan Allah. hannu kuke sa. Ayya Fatuma na yi asara na kama matar ƙanina. Na kama matar ƙanina na hana ta aihuwa ita ma. Wace? Wai akwai wani Haruna mana ƙanina wannan farin nan? Oh, kai ka san yayi aure wallahi na hana ta aure nake shi da ya dai a lahira amma yanzu za ta aihu. To za ta aihu. Ai mai tan ma ila zan bari. A'a in dai akwai umfani ke ki gane da Allah ya hakuri. Zan bari. Mai tan Zan bari ma me na sama. kina ji na? Me yamin? Mai tan da kuke. Da waki ne ko na rigan karfe ko wallahi tallahi ga danai a gun babana. A wajen baba? Babana Mala Ibrahim Baduku shi ya ban. Ya baki. Yace kar ya mutu ba wanda ya gaje shi ni kuma da yake yar iska tsinenniya sai na karba. To ga nan adda ta dai a ɓaure dai Rabi wallahi ba ta yi ni kuma dan asaranci na karba. Ayye na banuna. To yanzu Fatima. Ni na cinye ɗana ma dai. Me sunan shi? Wallahi tallahi Abdulrazak na cinye shi. Yanzu saura ɗaya Adnan da shi ma zan kai shi barzaɓu kai. Allah. Kai na kama ƴata Amira. Amira? Babbar ƴar. To lahi. Wallahi Allah ya toni asiri na kakatta da shige ƴar iska ita ma. Kaka. Ka nemo magani. Na'am. Aka bunkawa Amira kan wallahi tallahi na je duba ta sai aka ce wai mai ya ta kama ta wai fara. Wai a'a tana goyon ɗa namiji na ce ko ni ce ta ce a'a ke ba ki yi wallahi ni ce na ɗori ta na dawo na yi asara kai mai ta ba ta yi ba masu yi masu bari su bari ni kan dai zan bari ni ina so an zo a bani in kama yi kar ka yadda ba malam ne malmala mai karesa abun da karesa mai malmala talaka ne gona yake wuni wallahi ba abun da karesa shi mai malmala gidaje motoci shi mai malmala? To na ga gashi matashi gashi ba turbi ba katon geme. To ya aka yi haka? Kana da ƙira ne mai kyau. To yasa. Ikon Allah. To ni yanzu gashi can ina ta ɗaki na ina ta birgima ina ta shan wahala. Yanzu kina ɗaki? Wallahi maƙwabtanmu yanzu sun kasa kunne sai faɗa nake ana ta ji. Ikon Allah. Inda Allah ya rufa min asiri, wallahi na yi faɗa da yadikko na da shi ƙanin nawan Harunan. Suka yi addu'a suka kore ni a gidan. Ayye wallahi da na yi asara a anguwan nan. Na fi jin kunya a anguwar aka kore ni a fantamin nan. Ka! Yanzu wani anguwa ne ki koma? Yanzu can na koma wai wajen asibitin ɗan hodiyo na koma. Wani ɗan iska iri na ya kama min ɗaki haya. Sai ya zo mu kwana ya ban kuɗi ya kama min ya tafi kamar mijina wani da ai a makwabtan yana sai musu mijina ne ƙarya ne ba miji bane wallahi ba miji bane yanzu wannan iskanci da kuke nawa aka samu za a samu kuma banda asaranci to ai na ga tunda an dade ana iskancin na maiwa ko an tada da dukiya ka gani Aishan nan suna ƙaurowa dama a ƙauye suke to mijin nan dukiya wani ƙauye can wajen ɗifa can wajen daɗin kowa ba? Wajen daɗin kowa. A can suke. Ta ta zuciya ce yanzu. Dukiya da shi da mata.
suna dukiya. Wai taurarin su sun zo ɗaya. Tauraru. Shagon nan a cikin layi ake. Layi. Wallahi baya. Shagon wai mene ne yake da? Tireda. Tireda. Tireda layi baya samun cin abinci ma. Allah. Matan nan yar arziki Aisha nan in kai abinci dai kamar ni kanwarta ta ajiye min na dare na rana. Ni kuma nace amanarta. Nace sai na raba ta na mijin nan ko iskanci ko aure yaki. Yace shi baya yi. Yace shi baya yi. Kuma ke kira shi ke gaya mai. A sirrance. A sirrance. In ya tashi rufe shago sai na yin bacci sai na tare shi. Allah. Kan hanya. Komawa gidansa. Gidan ku ɗaya ai anan suka gaurada. Allah. Sai na tare shi matar. To wai kina da kyau ne ko illa baki da kyau shi na sa yake. To kin san mu kyalkyalen mu na mata. Gaskiya ne. Kuma ga shi ni fara sai shi yasa. Ana kwalliya sosai. Wai kwalliya na ɗauke hankalin maza amma shi wannan ɗan iskan? An da shi. Wai bai da uba ne dan da ya zan ɗan iska. Da ubansa a ƙauyen na. To ai naji ana ce. To ya ki min ne me zan ce? Gaskiya ne ya ki amincewa. Ya ki. Kai bai da wayo. Ya fi ni wayo. To Fatima Allah ya tsine miki albarka. Amin. Allah ya la'ance ki. Amin. Allah ya kaskanta ki. Amin ya rabbi. Wala kanta ki. Amin. Ga lambar wayar mai malmala. 081 ba da ni ba. 00 ba da ni ba. 4 ba da ni ba za a dawo musu da kuɗin su kuma. Lambar wayar mai malmala. Za a dawo musu da kuɗin su 57,000 za a dawo musu da kuɗin su. Za a dawo da su. Sun yi dace sun yi sa'a za su koma ba komai na kace ta da na ɗauki kurwar ma na kai shi cikin ruwa. Yanzu ina kurwai. Kurwai yana jikinta dama ban ɗauka ba. Ina niyya ne dama. Kaga na turo mata mala awwal. Mala awwal ya kasa. Na turo Hauwa nan shegiya ita ma wai tana tausayinta. Na turo Maimuna sau ɗaya. Maimuna ta zo ta kusa kashe ta. Suka yi roƙon Allah na kwana 3. Maimuna ta tafi. Yanzu da to arne zan ɗauko Ishaya. Ishaya. Ko yana nan a kira shi. Ko John. A kira Ishaya ko John. Ban kawo shi ba sai dai a ina mala awwal. To mala awwal kira shi. Bari mu sa wuta. Ba sai an sa ba. To. Sunana mala awwal. Barka da zuwa. Yawwa mai malmala. Na wuni. Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Ya ba ma da jama'an kama da awwal. Kai sai mugunta. Wannan godiya ta taso daga Gombe State. Suka zo jihar Adamawa karamar hukumar Sollo ko gidan mai malmala. Haka ne. Aka ce ba lafiya ciwon kai. Ciwon kai a naɗe hannu. Haka dai. Haka dai. An ɗauke musu kuɗi. Kuɗi. To shine suka zo inda mai malmala a gane wani shege ne yake wannan. Ni ne shege tsinenne ne daukewa. Kai wani gari kake? Ni? Ni a Mubi nake. A Mubi. Haka dai. To da gaske malami ne kai ko boka? To. Malamin tsubbo ba? To malamin tsubbo. To Allah ya tsine ma albarka. Amin. Allah ya la'ance ka. Amin. Allah ya kaskanta ka. Amin. Allah ya walakanta ka. Amin. Ga lambar wayan mai malmala. Ba da ni ba. 081 A'a. 00 A'a. 64. Fatima Allah tsine niki ke ma da kika haɗa ni da shi. Lambar wayan mai malmala. Allah tsine niki da kika haɗa ni da malam mai malmalan nan. Allah tsine niki Fatima. Allah tsine niki. Shegiya ɗin iska karuwa. Ki je ki yaudare ni, ki haɗa ni da baiwar Allah, ki ce mu ɗauki kuɗinta, mu kai a banki, na biya miki, wallahi Hauwa uke ya fi miki da kika iya. To yanzu malam Awwal, ka san kowane malami ne kuke tare da shi? Malam ne malmala. Mai malmala? To yanzu mai malmala da annan loko kai kana mubiya akai ka san ne. Fatima man ta haɗa ni da kai. To yanzu kuɗin wa ya ɗauka? Ni ne mai ɗauka, har abincinta ina ɗauka. Abinci? Abinci na ɗauka ranar ta yi azumi za ta yi buɗe baki? Ta ajiye abincinta mai daɗi na ɗauka na cinye na ɗora robar a sama. Allahu akbar. Dama kai kuna da yunwa ne? Wallahi mugunta ne da irin namu na mutanen ɓoye. Wato kai an ce kan ice kake ko jin tsaniya? A tsaniya. A na Mubi? A Mubi. Wace anguwa? Anguwa? Ni da nake jeji nake maka a Mubi. Jeji? Sha nake cikin mutane kake? Ba ma shiga mutane cikin gari ai ba ko sai ba. Ku ba kwa tsoro kuma can cikin daji? Wani tsoro kuma? A can nake wai saboda namun daji haka. Ai da ta so Fatima. Wai na kai ta jeji ko na haukatar da ita ko na shigar da ita ruwa a kogi. Shine suka yi dace suka zo da wuri don a raba mu da ita. In ba don haka ba da in ta za ta yi a kasuwa mahaukaciyan nan dai. Bala Awwal. Na'am. Tambayar da nake ana. Ina jin ka. Wani me yasa kuke tsoron mai malmala ne? Kai. Na ga ba wani tsoho bane wani dan matashi ne haka. To me yasa kuke tsoron shi? Ganin na kan dai akwai tasiri. To da na tambayi Fatima ni ma ina son mai nan.
akwai waɗanda nake so in laƙumi. Kar ka yadda ita ma me ya mata. Kai na ga ina talaka in ɗan samu ɗan abin da na aje. Abun da Allah ya baka ka gode da shi. Kamar mi da mi. Ba abun da babu. To shi mai malmala? Ga arziki ga sani. Shi mai malmala? To wa ya gaya muku? Ina gani da idon mu ai. Yana da arziki da sani? Sosai. To in yana da arziki ai da ya ciki babba. Masu cikin nan ka rabu da su fa wasu fa na banza ne fa na tsafi ne fa rabu da su fa masu cikin nan fa. Masu katon cikin nan? Wai ha. Rabu da su masu tumbin nan. To malam awal da yake yanzu ka haɗu da abokinka mai malmala. To. Yanzu wani irin taimako za ka ba mai malmala na ɓoyon kurwa saboda gan mayu su laƙume shi. Ɓoyon kurwa? Yaɗi, ana kawo maka kai ma kana riba su da mayu sannan kai kuma ka ce a ɓoye kurwarka? Wai abin da ya same bara akwai 'yan bil adamu a nan. Duka kowa yana neman na ɓoyon kurwa ba masa magana. Kowa yana son na ɓoyon kurwa saboda ya ɓoye kurwan 'ya'yansa. Shine ga 'yan bil adamu duka suna sauraren mu. Gaskiya kai kan ba mai iya kama ka. A'a ba wai ni ba. Muna neman taimako ga bayan Allah duk suna so ga 'ya'yansu. Na ɓoyon kurwa wani irin taimako za ka ba mai marmala ya ba su. To ai ka san ni ba maye ba ne. To ai na san kai ne malamin maiya. Nan kuma sai dai ita. To a sallamu ne ita. A kira ta? Bari mu sa wuta a kira ta. Ba he ka sa ba. Ya isa. Fatuma ki zo. Fatuma ki zo. Yau dai na nuna. Me za ka yi da ni bayan ka raba ni da kai kuma duka sake kira na? Kauna da soyayya ta sa. Gaskiya ba na son soyayyan nan. Ni gashi na sa a zuciya na. Na sa ki a raina. Kuma yanzu kina cewa ba kya sona? Ka raba ni da kai. Ka raba ni da kai ba na son ka. Dama tambaya ne na yi ma malam. To. Ya ce sanin shi bai kai can ba. To. Maganan yan bil adamu ga sunan muna tare da su. To. Suka ce suna buƙatar na ɓoyon kuruwa su ba ƴaƴansu. To. Maganin mayu suka ce suna nema shine in ce to zan roƙe ki. To. A taimaka mai marmala a taimaki yan bil adamu na ɓoyon kurwa. Na ɓoyon kurwa? Gaskiya bokan nawan bai bani lakanin haka ba. To. Ka san ni dai ga danai nake maka. Babana ne dai ya ban. Yace kan ya su a cikin ƴaƴansa ɗaya dai su gaje shi sai ni inenniyar cikin su na karɓa ne. Sauran kuma suka ƙi. To yanzu kina da zuriya ko babu kamar ƴaƴa? ƴaƴa da ina da 3 na cinye ɗaya. Saura 2. Da 2 ma na gama da su. Wane ne ki canye cikin su? Na ci Abdulrazak. To wai kwaɗai ne ya taso mai ki canye shi ko dai biyan bashi? Haka kawai ranan. Mun ɗan jima ba mu samu ba ne. An ɗan daɗe ana kwaɗai ya ci. Yawwa kwaɗayi irin na naman mutanen nan gashi da shegen daɗi ya fi na komai ma. Zaki. Habba a zaƙi in an soya. Habba. Kuna suya? A soya wata ran kuma a yi ganda na kai. Ganda na gane. Haka dai. To kaman ɓangaren farfesu haka ko banda ko kuna irin wannan? Ni dai yawanci ma suya nake. To ai suya ya fi daɗi. Kuma baka sa gishiri ba za ka ci. Zaki. Wai, ya fi na komai. To kamar naman shanu. Rabu da su na ce maka na. Da na tumaki. Na mutum ya fi na komai fa. Zaki. Wai cakwai na ce maka. To mai wa. Mai kan ai he diga. Inna diga. Wa inna ilaihi raji'un. A cikin malama ce. Wai a wani gun ba. Fatima ke to ai shine nake kaunan ki. Ai ka kaunace ni fa. Dan na zauna ina gashi mutane sun tsayo a kaina wayyo Allah na ji kunya. Na ji kunya ni Fatima nan nayi asara Allah kware da aihuwata. Ka ikon Allah. Kuma yanzu ashe dama Muhammadu za ku kawo inda Allah zai toni asiri na bonuna? Yanzu anguwan da nake ma za a koren na bonuna? Tsabar maita? Ka ina zan shiga? Kamar ga lissafi duka da sadda ke son maita. Zuwa yanzu mutum nawa ne ke halakar? Kai na ci da yawa. Ke ci da yawa? Wallahi na ci da yawa har da ƙawata. Ƙawace? Wallahi ƙawata Surayya ba. Wallahi Surayya nan. Miji ne ya haɗa ku ko sarwayi? Ba ta yi aure ba ma yarinyar wallahi tallahi mun sha'u. Na kashe ta na haɗa ta da ciwon AIDS. Ciwon AIDS? Wallahi tallahi. Kuna sa ciwon AIDS ne? Muna sawa. Kuna sawa? Ai Muhammadu ma da na so na yaɓa masa tun da ya ƙi na yaɓa masa na ta iya yaɓa matarsa.
Eh. Ke ai kaga sun tafi lahira. Yanzu ce ki samu ciwon yes. Surayyan ba? Wallahi To mun dama sa kuna mata. sa shi. Muna sawa. Sai Don mugunta. akwai tebo, akwai walsa, wai Haka dai. akwai malaria, Eh. duk kuna sa ba. Abun da ba ma sawa in ka fi karfin mu wani sa'in. Amma ita Sai kan a je asibiti a ce tebo, walsa, malaria, wani typhoid, sa'in in an je asibitin ma ɓoye cutan muke yi ai. sai ku ba cuta. Sai mu ɓoye A a je auna a gama a bincike a kashe kuɗi. A auna, a yi tawo. Haka dai Ba a ganin komai. bara a ga komai ba. Ashe ku ne. Eh? Allahu Akbar. To ni wai Fatima ko ce ki kawo mai malmala na ga ba yaƙi ba. Ba yaƙi ba bushiya ɗaya ke. Ce maka kana da ƙira mai kyau ne. Yana kwasan male-mali ba yaƙi ba. Mm-mm. Kana da ƙira mai kyau ne shi yasa. To Allah ya tsine miki albarka. Amin. Allah la'ance ki. Amin. Allah ya kaskanta ki. Amin dai. Walakanta. Gani nan ai yanzu kan na fara gani. Nace ba. Eh? Me sunan mijinki? Da baban Amira. Baban Amira. Eh, Me sunan shi? Ibrahim. Ibrahim. To yanzu ina so ki yi addu'a ta kanki. Ki tsine ma kanki. Ki ce, Ni "Ke Fatuma, ta ni garin Fatuma, Gombe." ni Fatuma ta Matar garin Ibrahim. Gombe matar Ibrahim. Matarsa ta farko. Eh, Allah Ubangiji ya tsine min. Allah ya hana ni ganin annabi. To da ka ta ƙara maimaita saboda wasu ga su can da nesa ba su ji ba. Ni Fatuma nake ta garin Gombe. Wace anguwa? Fantami. Eh, Matar Ibrahim matarsa ta farko. eh, Allah ya tsine min. Allah ya hana ni ganin annabi. amin ƙara maimaita daga farko don wasu ba su Ni Fatuma nace Eh, ta garin Gombe ta Fantami. eh, Matar Ibrahim eh, matarsa ta farko. eh. Allah ya tsine min. Amin. Allah ya hana ni ganin annabi. Amin. Amin. Dan Allah duk mai yin mugunta ya bari. Amin. Ni kan na ga ƙarshen mugunta. To yanzu Ikon ni Allah. da ina Nai ta niyya- tsine wa kaina? Ni- Kai mugunta bai yi ba. na ce ba da ni ina niyya in shiga yanzu gaba ɗaya mun kintsa ko ɗan nake so in laƙume. Taimaka min da maitan nan ko ɗan abun sadaka in baya. Ai ni ma zan bari. Ha, za ki aje? Sosai. Ba ta da amfani? Gaskiya da Ai zan. naman nan da kuka ce mai zaki shi ya tada hankali na. Ina Kar son ka ina- yadda gara ka ci na dabba. To, me yasa? To mai ta kuma me ta yi ba ga ranar ta ba? To aini na ga kamar nama da adda zaki ga mai yana zuba. To sai hankali na ya tashi kwaɗai na duk sai ya taso. Gara ka yanka dabba busasshe ka sayo man gidanka ka soya. Ya fi maka. Ya fi min. Wallahi da wannan kitsin nan. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. da na haɗa kwamitin na ce in ke zo Allah ya samu kai aure. Sai mu ci Aure gaba da kuma? lashe- Aba, ana da yar iska ne? Sai mu ci gaba da lashe-lashen mu Gaskiya gara da ni kadai ni ma kuma ina so dai na bari. gaba ɗaya. To kamar yanzu idan mutum yana maita mutum nawa ne zai ci ya tuba. To An ce- ana cewa ana cin 110 ko? 100 ne ko? 100 na manta tsabar wahala. Kai. To wasu an ce suna wuce 100. To me yake sa suna wuce 100? Mai ta ce daban-daban koko? Gaskiya dai ban je har can ba. Ni kan dai na ci 30 kan dai. A kai baki ci da yawa ba. 30 dai. Dai ni din dai yar karama ce dai. A cikin wannan kwamitin. To kamar nan a Gombe an gofanta ne. Su wane ne makarabanki wanda ake tafiyar da aiki dan na san akwai malamin yanka. Kai malamin yankan nan fa akwadan yake. Akwadan? To me su da shi? Sunan shi Hmm. Malam Haruna. Malam Haruna. Wace anguwa? Akwadan din ne. Akwadan. Wajen tashan su dai. Wajen tashar su. To ban da shi su wane ne yan kwamitin ku dan na san komai akwai a kungiyance yake a tsare yake ba haka ake yin abun bagatatan ba. To a Gombe kan dai gaskiya ni kadai ce. Ce kadai. Sai baba ne. Babanki. To shi yana nan ko ya tafi? Ya da su shi ma shege. A shi Ya baban. zo ya mutuwar walakanci shi Shi ma. baban. Me sunan shi? Mala Ibrahim shi ma kan ya mutu san dai shekara 2 bai fita ba. Allah. Yana zaune gangara kwai a rumfa ko yaushe mata ta daga ta shigar daki ta fitar waje ta yi ta fama. Allah sarki. Shi ma ya yi mutuwar walakanci. Mutuwan wani bai tara dukiya ba. Ba wani dukiya. To mahaifinki ne ko dai uba irin na jone? Wallahi ma'aifina wanda ya aife. Kuma ni suka bace zage shi. A to mai ta kuma wata yi ba ai. Allah. To ni wannan lamari ko hasa zan yi da kan na kintsa Ka fasa. na aji kayan suya. Kai gudu. In Kai guje- gaggawa. Eh? Gudun maita ba? Eh. Ka guje shi. Ba ta da amfani. Kai mai malmala maganin ka da ƙarfi. Eh? Kai? To an ce kuma bata kuke in mai A malmala. yanzu na daina batawa. Aisha kan dai mun fita da cikin da. Har abada? Har
abada da Muhammadu komansa mun bude arzikinsa zai dawo kamar da har Makka sun je. Shi da in Allah ya yi. Ai haushin da nake ji a bincike da muka je gun bokana. Zai bincike ya ce wallahi mutanen nan suna da ƙashin arziki za su je har kabar nake to ni kuma Allah ya yi ta na hana su. Na toshe hanyar samunsa ta ko'ina. Allah ya yi ta na buɗe daga yau. Muhammadu ka gode wa Allah dukiyarka zai dawo kamar da in a taɓa in shago komai ma duk abun da ka nema. Da na yi niyyar na haɗa ka da kowa na riba ka da ƴan uwanka ma sun fara jin haushin ka. Komai in za su yi ba za su ma magana ba. To ni ce nan Fatima. Wallahi na shiga zuciyansu na hana su. Mala Aminu na gidan kuma ni na fara haɗa ku yanzu da. Ya fara jin haushinka wai ba ka da shi. To ni ne nan. Fatima. Amma in Allah ya yarda daga yau kafin ku koma ma za su fara son ku. Ce musulma ce ko kirista? Wallahi wai musulma ce hakan. To karanta alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sheki aram ya ce? Da ba. Allah ya rame ki. Warto Allah tsine miki albarka. Amin. Allah la sheki. Amin. Allah ya kankanta ki. Amin duk abun da ka faɗa ba. To yanzu Fatima kamar magani ce ya S. Mutane suna ta zuwa inda mai malmala akan suna da S. To wani irin gudunmuwa za ki bani wanda za a taimaka wa ƴan Adam ta wannan bangare? Ba ni da magani. Ke ga tsakanina da ke mun kulla soyayya. Kun bai kamata ki ɓoye min komai ba. Allah ba ni da magani ne malala. San babu. To yanzu idan kun sa S wani abu ne za a sa a samu lafiya? Wake. Wake? Wani irin wake? Ɗan caɓe. Wake ɗan caɓe? To ni ban san wake ɗan caɓe ba. Wannan mai farin hancin nan? O mai farin hanci? Shi ne ake ce ɗan caɓe? To ya ake masa in an nemo waken? Sai a ɗauko wake ɗan caɓe. Kan daga baki daga nisa. Sai a ɗauko wake ɗan caɓe. Na'am. Sai a dafa shi. Na'am. Sai a fara shan ruwan. To. In an sha. Na'am. Sai a ci waken. Na'am. Shi kenan. To kamar tun da safe ne ake ko da rana tsakiya ko da yamma ko dare. Kowane lokaci ma. To ana iya in an dafa wake ɗan caɓe mai wani hanci kike ko? Mai farin hanci. Ana samun shi kasuwa? Ko ina ma. To idan aka dafa shi za a dafa daidai da ruwan da za a shaye koko dai za a sa ruwan da yawa sai a ci gaba da sha. A ruwan ɗan daidai na sha ɗaya. Ɗan daidai kima dai. In ya dahu sai a shanye ruwan. Sannan sai a ci waken. Waken ana haɗa shi da kuli-kuli da mai koko haka nan zindir za a ci. Haka kawai. To yamti. Dahuwa ɗaya ce za a yi koko akwai adadin kwanakin da aka ɗiba. To akwai yadda babu. To. Ka san wasu abun in ya kama ya ratsa jikinsu. Ya jima da su. Na gane. Za su iya dafawa sau uku. Sau uku. In bai shiga jiki ba kuma ko sau ɗaya ma. Ko sau ɗaya. To ya ake a gane ya shiga jiki? To ka san wasu ana kai su asibiti ai daga ya fara. In an auna an guda an gani shi kenan. To. To wai ina ake samun ciwon S nan ni kam? To wasu a fannin iskanci mana. Iskanci na me? Na lalata. Oh, can ana samo shi? Ana samu wasu a nan ne. Suka ce wajen aski ko yanki akaiwa ne? Ba yadda babu. Wasu a iskanci, wasu a yankar farce, wasu a aski. To kamar ke da yake ke ce shugaban ƴan iska ta Gombe. To kamar. Allah akwai wanda suka fi ne. A nan Gombe? Mata kuma? Ba abun da babu. Login kala-kala. Ni na ɗauki aike ce shugaba. Amma ke ma da kina iyaka kokarin ki ai. Gaskiya kan na kawo da kam na kawo wannan na sake wancan na kawo wannan na sake wancan. A wuni mutum nawa kike kwana da shi? Gaskiya wata ran dai mutum biyu. Mutum biyu? A ke karama ce. Ai wata goma na layi kan. To ni kan ai biyu shi yasa nake maka ai. Akwai na sama da ke wannan gaskiya ne. Yawwa. Amma dai an tara dukiya kan. Wani dukiya? Na san dukiya kan ta samu. Wallahi ba wani dukiya sai asaranki. Asara? To ba su biya bashi kike ba su ko ko ya aka yi ne? Ni fa wata ran dan asaranki fa ko ɗari ka ban fa. Ha? Da arha? Ha? Wallahi. Kai ashe kina tausaya mai. Kuma wallahi kar ka je. Na'am. Ai za ku ji mamaki. Kuna jin mu? A'a. Kuna jin mu mutane? Suna ji suna dariya. Kun
Wato ke kina taimaka ma jama'a da sauki. Allah mu yi ƙasa-ƙasa. Na wato yara dai yan ƙanana dai kana ji na? Yan ƙanana. Kake ɗaukowa ba? Har da ƙanne na ma fa wanda na fi wallahi sai na ɗauko su. To ai da yake harka taimako ce, ai duk wannan ba damuwa. Taimakon banza ba? In an yi don Allah, ai ba komai. Ikon Allah. Ko ya ki gani? Ai wanda suka yi na sunna sun ki daɗi. Allahu akbar. To ai ke ma yanzu gashi zamu yi. Wallahi ba da ni ba. A'a me yasa? An aika mayya gobe da safe tun da ke ban lambar wayan ki. Yanzu ba ni da waya ma. Ba ki da waya? Wallahi tallahi. Tun duke da ki tara? A yanzu na dawo tsinanniya. Tsinanniya? Allahu akbar. To yanzu ni wannan al'amari abun wa hirar gwanin sha'awa. Yawa suka ce an burge su ga wannan hirar da kuka haɗu da mai malmala. Allah sarki. To ni da. Dan Allah Muhammadu saura ka koma ka faɗa wa baba Hama wallahi na cika. Wayo. Na fasa. Wata ce baba Hama? Ya dikko na ba wallahi. Oke. Shegiya ga ta da wayo. Ga ta da surutu. Baban nan in ta ji labari ai ba inda ba za ta kai ni ba. Ko ina? Shaɗi. Ikon Allah yau. To ita ma tana mai ta kuku. Wallahi babanmu. Yayayya ba ta tsohuwan nan ta fi ƙarfinsa. Ta ce ba ta ansa. Wallahi ta yi ta nafilan dare. Nafila? Allah matan nan. Har yare su bai bata ba. Bai bata ba? Haka Aishan nan. Ita ma wacce muke so mu hallaka mu riba ta da Muhammadun nan. Sai ta tashi wai dan bawu da kisisina. Wallahi ka tashi mu yi nafilan daren nan. Allah yana karewa. Sai ta tashi karfe 2 ta yi alwala. Sai ta yi nafulanta. Sai ce wai shi ya gaji. A'a ya dawo a caɓa. A'a ya gaji shi. Yana bacci akan hanya yana gengedi. To shi din ni nake hana shi nafulan. Ita kuma da yake tsine. Ba tsinen ya ba dai. Tana tsoron Allah ita din. Sai mu yi kokari Fatima musallame ki dare na yi. Ga ki zuwa Gombe kuma ni zara keki. Ina? Can Gombe. Ba sai mu tsaya kan hanya mu kare magana mu ba. Ta kare daga nan gidan. A'a. Yanzu zan dauki wuta ta in raka ki mu tafi. Kafa ta kawaki har cikin Gombe. Gaskiya kai haƙuri. Ko yanzu na ji kunya. Su ma Allah mai da su gida lafiya. Amin. Allah ya sauwaƙe wa Aisha. Amin. Da Muhammadu. Da Yarsu Shafa'atu. Ita ma ke taba ta? Fitsari ba na haɗa ta da shi ba na ke gaya min tabbas. To. Duk zai daina. Ya daina ma daga yau. Ba za ta sake ba. To na gode. To yanzu shi mai malmala ba wata addu'ar da zaki bashi ko dan wani abu tun da ke malama ce. Gaskiya. A bashi haka nan empty. To ai kalmar shahada maza a ciki. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Ka zo ka daga matan.